Masuk kalungmu, para kadar haka. Ashe karar tupu piu da sharing da biar. Kode yake anfus kanchi matsin lamba yeri adunia. Chini kayar waje takastarsun tasami chigaba chikin yana ime kargo. Sakama kungsa bin kayaki. Da kayaki masu fasahu hinzamanin takastarsun tasayar zuage tare. Hukumar kwastam takastarsun tafita bayanin cewa ashe karar tupu piu da sharing da biar. Jimilar darajar kayakin da kasar sun ta fitar zuwa kasashen ketare ta karu da kaso shida bisa dari. Idan aka kwatanta da na makamancin lokacin shekarar 2024, har adadin ya zarce dalar Amurka triliyan 3. Wasu kayakin aladu da kamfanonin kasar sun suka kirkiro sun samu karbuwa cikin kasuwannin kasashen duniya. Sakamakon masana'antun gere-gere masu ƙarfi da aladu masu daɗaɗɗen tarihi da ƙasar Sin take da su. A sai ɗaya kuma, Sin ta ci gaba da kyautata tsarin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare. Hakan ya sa adadin kayayyaki masu fasahohin ci gaba da aka sayar zuwa ƙasashen ƙetare ke ci gaba da ƙaruwa. A shekarar 2025 kuma, darajar kayayyaki masu fasahohin zamanin da Sin ta fitar zuwa ƙasashen ƙetare ta karu da kaso 13 bisa dari. Adadin da ya kai dalar Amurka biliyan 75.3, wanda ya bada gundumawa ta kaso 2 bisa dari cikin adadin garuwar kayayyakin da aka fitar zuwa ƙasashen ƙetare daga ƙasar Sin. Kana a karon farko, ƙasar Sin ta shiga sahun ƙasashen da adadin mutum-mutumin yinji masu aikin masana'antu da ta sayar zuwa ƙasashen ƙetare ya zarce yawan mutum-mutumin yinji masu aikin masana'antu da ta sayo.